Assalamu alaikum jama'a masu mu da kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta KGF domin kawo muku nishaɗantun labarai sannan kuma ingantattu, sannan wanda suke sa nishaɗi. Kai dai kar ka manta ku taya wannan kan YouTube ɗin na KGF. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun ingantattun labarai masu sa nishaɗin ku. A yau dai labarin da muka zo muku da shi shine labarin dolon yaro, amma fa a cikin wannan shiri namu na me ke faruwa. Yaro ne mahaifiyarsa ta aike shi da 'yan goma guda biyu domin ya je ya mata sayayya ya saya mata lifton ɗin naira 10, sukarin naira 10. Wannan yaro da ya je kanti shi fa sai ya fara kuka. Aka yaron ya faɗi me ke faruwa, yaro fa ya shiru. Sai da aka tara dubbin mutane akan yaron domin tambayar su me ke faruwa. Yaron nan yana kuka ya ce, baban mu ce ta aike ni shi mata sukarin 10, lifton ɗin 10. Na rasa gano wace ce ta lifton ɗin wace ce sukarin. Tabbijan malam, to in kai ne za ka yi wannan yaro farko. To madalla, duka a nan za mu ja labulen wannan shiri namu na me ke faruwa daga nan KGF Hausa TV. Kada dai ku manta ku sha'afa, ni ne naku Yusuf Jamil Kwamandan Waka. To madalla, mun gode. Ga masu ci gaban ganin labaranmu za ku ya YouTube ina faɗa muku, sannan ne za ku samu daman ganin labaranmu.